rantsi da Allah haburi wallahi haburi ina iya ci ma zarayi ina ci ma mutunci kai cikin waya ka sa ran dai wallahi hannuna ya buku na shari shari na mu bugu ga ajiya kai san mutunan banza kamar san ga magana banza yi in ba ka kayan paleti tun wata guda alaji ka kasa su ka kasa samu inda akai kai can kana kai min shirme kana min dagiya ya an kai abu naji kamar kana magana akan kayan kai kashe wayan nan tsaya mai magana kashe naji kamar kana bayani kana hada akan kayan paleti ko ayo da lika ko ayami ya kana haburi na ne ba sai da kayan paleti ya ke sai suwa ya ke wada ne ya an kai kasuwa na shirin ta lalace sabo shekara ka san za shiga kuma ya kasa sannin kaya amma dai ba kamfanin Oga Ibrahim Rere yace ba kamfanin Oga Ibrahim Rere kwarai dan ni ma can muka kai kayan paleti da wakasi yanzu haka na aika kaya can okay can na aka yi kenan dai insha Allah kamfanin Oga Ibrahim Rere awo da yake garin Lagos okay garin Lagos da Allah sami lamba ti don Allah na gode lahiya launa da na tashi kai kayana ka tashi ka kire komi yawan su suna nan cikin garin Lagos kace cikin garin Lagos to bari in kira haburi in hada mu yanda aka yi kamfanin Oga Ibrahim Rere shikenan lahiya launa a kamfanin Oga Alhaji Ibrahim Ilyasu Rere a nan ne ake sayan kayan paleti kamar irin su injinan waya da na laptop. Ga masu buƙatar ƙarin bayani ko kuma kawo kaya za ku iya tuntuɓar lambar wayan manaja kamar